Wannan gida na siyarwa ne. Nan shine fuskar gidan da kan layin gidan. Daga nan zuwa titi ba nisa. Gidaje ne masu kyau a layin, ba a yin sokawai ma a ƙofar gida. Gida ne wanda ya haɗa ingantattun kayan ayyuka, wanda gida ne ya zanu ya tsaru, ga ventilation, ga tsakar gida, ga ingantaccen aiki da aka yi a wannan gida mai albarka. Wannan gida akwai 3 bedroom a ciki, akwai falo, akwai banɗakuna guda 3 a wannan gida, akwai 1 bedroom a tsakar gida, ƙaramin ɗaki na baƙi kenan. Ga public toilet. An inganta shi da ingantattun kayan ayyuka kamar yadda muka gaya muku. Akwai ruwa a gidan, unguwar akwai wuta. Kai, masha Allah, nan falon ma ba a gama ba. Akwai fenti da za a yi stucco mai kyau, tsararren fenti wanda za a yi muku shi domin inganta wa abokanan kasuwancinmu. Wannan duk mai bukata yi mana magana ta lambar waya kamar haka: 090 15 96 87 50. Wannan gida yana a unguwar Gurin Gawa, gidan mai na biyu, wajen Civil Defense.